so ciwon ajali ne na kamu da shi, idan da rai da amana zan rayu da ke. Zai rayu da ke ce. Na kwana yin nazari shin menene so mai sa nishaɗi, mai sa farin ciki in ya juya maka sai ka faɗi. So ne jalabi na fi kallabi idajin da faɗi, na sallama wasu shi yake saka sadauki ya faɗi. Mai tura rawanin sarki ko kwa mai mulki, mai da shugaba bawa yarin kamar aiki. Kansa ne ake dukkan shidima kamar ginin ɗaki. So ya rikirkitar ɗan adamu jama'a a daina mamaki, so ya wuce tunanina. Sai dai in ɗan yi zance na, sai dai in ɗan yi zance na, ce ina sanki ɓargo jiki da ƙashina, san kike aiki da za ki bani suni in baki kauna ki mun biyan bashi. Da za na baki kauna tili-tili kwata ki matashi. Kogi na so na da zurfi a cikinsa zan kama kifi, ga kuma garwashin so da zafi. Da kogi na so na da kaifi ta yanki zuciya zafi, ya kuma gaurashin so da zafi ya ƙona zuciya raɗaɗi. Ga sanki ya samo sanadi, shi so yana da iriza don sai ya tambaye ka yau ya za ka je ka mai sanka farin cikin ruhi. Zancen da zuciya za ta yi baki yakan auni, indai ka kalli mai sanka ka kwana yin shauki. Wata ran idan ya juya ma ka dinga yin ruri, kauna akwai daɗaɗiya cikin tabun yana bani tsoro. Kauna tana da girma sannan tana da alfarma, shi ya sani na rike hikima. Masoyiya ta bar tunanina, a bar tunanina.